Barka da zuwa zauren mu koyi turanci, ni dan Aliyu Rilwanu. A yau wannan karatu za mu yi karatu ne akan kalmomi guda shida wanda yake da alaka da cin abinci. So idan kana cin abinci, idan kina cin abinci, ki tsaya ki kalli wannan bidiyon daga farko zuwa ƙarshe, muddin dai kina so ki koyi turanci ko kuma muddin kana so ka koyi turanci. Kalmomi da yake da alaka da cin abinci guda shida su ne kamar haka. Chew shine tauna abu, taunawa. Sai kuma wannan kalma na swallow ina nufin haɗiya, idan ka sa a bakin ka haɗiya shigewan shi shine ake cewa swallow. Sai wannan kalma na uku lick kamar ka lashe abu, lashewa, ka lashe abu da harcenka shine lick. Sip shine a ɗan kurɓe, ana ɗan kurɓewa. Idan ina irin lokacin da shayi yake da ɗan zafin nan, ka san ba a kafa baki a yi kwat sai ya ƙona maka baki, sai ga mutum yana ɗan kurɓewa, yana ɗan to wannan kurɓewan da turanci ana cewa mashi sip. Sai kalma na taste, ɗanɗano, kalma na taste yana nufin ɗanɗano. Sai kuma drink shine sha, to ta yaya ne da a sa wannan kalmomi a cikin jumla? Ta yaya za ka yi amfani da shi a cikin sentence? Kai mai koyon turanci ne, ta yaya za ka sa waɗannan kalmomi a cikin sentence? To sai ka sake kallon allo mu ci gaba da karatu tare, amma kafin nan muna da buƙatar ka like mana wannan bidiyon, ka taya mu share nashi, kuma ka following wannan page idan baka following, saboda samun content na koyon turanci ba ga kautawa. Kalma na chew yana nufin tattaunawa. Sai ka ce ina tauna abinci na kafin na haɗiye. Da turanci da ka faɗa kan sai ka ce I chew my food before I swallow. I chew my food before I swallow. Ina tattauna abinci na kafin sai na haɗiye. I chew my food before I swallow. Yadda zaka sanya shi a cikin jumla kenan. To sai kuma kalma na swallow. Sai zaka iya cewa I eat swallow today. Yau na ci tuwo. To wannan kalma na swallow ana iya amfani da ita akan swallow. Kalma na tuwo ana iya amfani da ita a swallow. Why? Dalili shine shi tuwo idan aka yanka aka sa a baki, akasari kawai haɗiyewa ake yi, ba wani dogon tattaunawa ba. Shi yasa ake kiranta swallow. I eat swallow today. Amma wannan ba wai turanci ne gangariya ba, ina mana amfani ne da irin turanci da muke amfani da shi a locality mu. A irin locality mu, shi tuwo ana iya kiran shi da swallow. Lick shine lashewa. Sai ka ce I lick my lollipop, kamar na lashe sweet ɗin tsinke na. I lick my lollipop. Na lashe chocolatin tsinke. Sip ko kuma mu canja sai mu ce she sip the tea from the hot cup. She sip the tea from the hot cup. Ta ɗan kurɓa shayinta daga wannan kofi mai zafin. Kun ga kofi mai zafi kan ai bara a shanye shi kwat ba, kurɓa ake yi. Ta kurɓa shayin daga kofi mai zafi. Sai kuma kalma na taste shine ɗanɗano. The food tastes good. Abincin yana da ɗanɗano mai daɗi. The food tastes good. Abincin yana da ɗanɗano mai daɗi. I want to drink milk. Ina so in sha madara. Kalma na sha drink. I want to drink milk. Wannan shine a takaice. Like, follow and share zauren mu koyi turanci, ni dan Aliyu Rilwanu.
sai mun sake haɗuwa a karatu na gaba. Na bar mu lafiya.